na Baba Comedians gidan nishadi. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Baya lissafawa ta rayuwar nan yanzu kuɗi ma mutum ya gagarin mutum na rantse da Allah kuɗi ma ya mutum ya gagarin mutum kuɗi ma ya mutum ya gan fara amma ai mun yi zaman Lagos na rantse da Allah mun yi zaman Lagos. Yauwa, salamu alaikum. Wa alaikum assalam. An mun lafiya? Lafiya lau. Wallahi bako ne ni. Tun da zan zo unguwan nan yana bai. Wallahi ne mu dan uwana. Neman duniya ban same shi ba. Alhaji Abubakar bawa nake nema dan Allah ya labai ban sani ba ku kasan. Matsala ku kenan malam, matsala ku kenan, ku za ku to gari ba ku san gari ba kuma shi kenan kai ba ya san zaka zo ne, dan uwana ne ai, dan uwana ne fa, dan uwana ne fa jini fa. To amma ya san zaka zo ne, ai dan uwana ne na ga maka, dan uwana ne fa. Kai gaskiya dai akwai matsala wallahi, gaskiya ni ban san. Dan uwana ne fa. To dan uwana ne fa na jini nake ga maka, nan da birnin na shigo, ita matsalar birni da ma aka ce mun kar in shigo. Na shigo nayi bulayi ni yin wa ma da abun ga malam gari da yawa, gari da yawa. To ai kasan shi dan uwa zumunci nake so in ne. To wallahi ni ban san shi ba malam, wallahi ni ban san shi ba. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ban san shi ba, Allah ya rufa asiri. Amin amin, nagode. Yau wasanni hawan lafiya kalau da Allah tambaya da ke ni dai bako ne ni na zo garin nan wajen yan uwana amma neman sa na zo yi kuma wallahi ban same shi saboda ni kaga Allah ya yi mutum zumunci. Wace kana nufin ziyara ka zo ke? Ziyara na zo don dan uwana Alhaji Saminu Uba mai turare. To kai daga ina ka zo? Daga karkaran mu na zo. Daga can bayan sabara baka san kowa ko ka tura. Shi zumunci ka san nan gare shi. Ba sai shi ne kai? Gaskiya nan kaga birni ba kamar kauye bane. Gaskiya birni mutum yana bayan layin kuma baka san shi ba. Kowa rayuwarsa yake. Birnin kuma aka yi koma birni yake. Amma babban mutum ne fa. Babban ne fa, don babban mutum ne fa, ina ganin shi a irin wannan fina-finan Hausa nan da ake yi. Dan fina-finan Hausa ne. Yana yin fim kenan. Yana yin fina-finan Hausa da ke nan. A ɗan fim ne dai an ce. A ɗan fim ba nan naka ba. To ina koyin ce. Gaskiya yanzu abin da zai fi masu koma kawai kauye. Gaskiya mutanen birni ba irin mutanen ku bane na karkara ba. Ɗan samari yanzu shi kenan zumuncin mu yanzu a nan bayan layi ba kuwa muka sani. Makwatan ku ba wani ma makwacin sa ba yau sai wata biya ka sanar. Alhaji Saminu Uba mai taron wai. Alhaji Saminu da garin mu ne da wani ga mutum da gane wannan. Idan dare yanwa kana nan Allah ya kama ka da aiki. A birnin? Wallahi rike kalasi. Wani ma ka samu dubu. To Allah ya kiyaye. Wannan sai wata hawan sako ba. Yanzu sai wata hawan sako wannan ba da in canji. Malam da Allah, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah tambaya nake yi. Allah ya sa na sani. Alhaji Isa Jibril nake nema a Namadawa. Isa Jibril. Allah wala ga guri wala ba zan sake hawa.